me za ka ni ban gobe ta ake da samo fa ta ce ya samo ni ma abin da ya ko ba ki da ka samu samo sai nan shagon Gadaka nan muje sai mu muke nema sai mu muke nema ranka dade saboda duk yayin ya mai bani duk jihar Yobe yanzu naje duk cikin damaturu naji ana cewa bani mana manaja kwantar da hankali mai bayani mana kai kana kwantar da hankali naji an ce zuba inda ka samu simo mai kyau mai arha ga farashi mai kyau sai shagon Gadaka wanda yake bypass daura da kasuwar dare na aka ce kwantar da hankali in dai samo ne ya ku samu samo a farashi sari a kan kimanin naira 5,000 samo kayan kamfani daban da na shago muna ba da komai akan kayan komai farashi sari ba ma samo ba kama daga kan macaroni spaghetti pasta madara mai komai da komai complex magi har kai har ma da biyo wata da madris in ka zo zaka same shi a farashin sari Gadaka store na riga shi zuwa da Allah bypass kasuwar dare muna da kuma abun da kuke nema babu ne muna order zamu iya magana daga Ingila Thailand a kawo mana saboda biyan bukatun ku na kwastomomi yanzu dai bukatan ku samo ko hudu a sa masu dauka musu samo da ka kai musu mota mu je a nuna mana da mu je za a nuna muku kayayyaki badamasi a yi mofin ɗin wajen nan da kyau da Allah ya fita ku zo a ci gaba za a nuna muku komai da komai kun gane a kama daga kan macaronis spaghettis komai muna yin oda daga Thailand wannan shine man turkey muna ba da babban postan shi akan naira 26,500 kama daga kan indomie golden and chicken wannan we are ordering shi direct daga Ingila so this is the geisha wannan kifin gongomi ne in ba ku san shi ba akwai na gongomi muna yin su daban-daban kayan mu ai mu yawanci ba na Nigeria bane ga su jini su biscuit chingam ga sunan duka muna nan wannan shi ake kira da biskit a gane ba haka ba mana wannan sunan shi ibon minti ne mai sa nishadi saboda yara yan makaranta ga wani dan uwansa ma dai nan ga nan su biskit su waye komai da komai muna da su anan ga complex saboda yara masu jin yunwan dare su madara kawai saboda yara yan yaye yan tata ga abun nan komai da komai muna nan da su da mata press gari this is the Gadaka store investment come one come all komai kuke bukata za mu ba ku shi za ku same shi a nan farashin kamfani daban da na sari